Parenting is about teaching children to differentiate between the right and the wrong, making them capable and supporting their emotional, social, and intellectual development. Allah ya sa dai baki fito da shirin koma gida ba. Kin fito kenan. Idan haka kake so, ka dauka an gama. Da halamun kamar ba za ki wahala yau da ruwa ba. Me kake nufi? Saboda naga kin yi saurin haddace kalamai na. Yar Shehu Movies emerges with its first ever movie, Burin So. Lambar waiki. If from infancy you treat children as gods, they are liable in adulthood to act as devils. Burin So. Abin da ya fi haka ma zan miki. Wannan wani irin kuskure ne? Ana ta a bar maganar nan kawai tun da wannan yanzu saboda ka dangane ne zo gurin ba zan yi magana ba ka ji ko? Kwanta yaro kwanta. Kwanta dikan Alhaji Musa dan gidan Hamza. Ana ruwan sama. Kina nufin kina sona? Idan ba na son ka, kana nufin zan bar gida saboda kai? Drama. Ƙarya aka shirya ganin abun nan wallahi bai dace ba. Ba na son kicin banza. Magana ce ta gaskiya Labi. Duk yanda za a yi, ka hana mahaifinka wannan abun. Action. Burin So. Wannan za ka aura ka zauna da ita a gidan nan. Za ka iya sani in abu da daɗi ko ba daɗi kai ba bana ne. Wannan. Me yasa baka tambaye ni da ni ba? Me sunan ki? Burin So. Ta wakin sace da zaki so kin dace ruwan zama ungo zaki ce kina cikin raina sabiya da ni rana kona mace babu dina da san ki zana kwanta. Burin So. Wata baya kaje dan ƙarya na wuce ma a tarayya baka jin kunya ka taho gaya ni kake cewa soyayya ka fara maɓuya ko akan hanya bani so na bibiya na shige ƙurya kai kana baya karkasa ne a shari'a. Babu wani mahaloki da zai iya zuwa ya zama min barazana ko ya dakatar da ni ya ci dukiyata. Haka ma sai da yake aka faɗa mu. Only true love can bring a positive change. He finds one, but his father abandons the son's path to a meaningful life at the expense of his personal interest. Burin So. Wasallam wa kitab. Ai ba zo sanan kitabi ba. Ai ba zo ba. Ki hakuri, ina da tsari. Ha ba Salim, ka san ina son. Ungo shishan nan. Ki ci gaba da amfani da ita. Burin So. Producer Abdul M. Sharif. Story A.B. Said. Screenplay Jamilu Nafsin. Burin So. Burin So. Executive producer, the efficacious and charismatic damsel, Umma Sheikh, from the decks of the versatile director of the moment, Mustafa M. Sharif. Hello Shekan, a yau inda za su zaɓi wanda zai wakilce su. Yanzu za ka ya bar ƙasan Indiya ko ina yake ina so ka nemo shi, ka sheƙe shi. Cikin sauƙi nake so. Ina. Kada ka faɗa haka. Ni tunda nake taho shi ka ban taɓa samu na yi wata shiga mai sauƙi ba. Kai dai ba burin ka sheƙe shi ba, zan sheƙe shi daga nan zuwa safiya. Yo, Said Lam. Bara nan a ruwan nan, na gode.
Tomsi, ni fa yunwa nake ji, kamata ya fa mu samu abinci. Ke, yanzu na fa maka sauka a cikin jirgi. Kawai ki ba sa. Ni fa yunwa nake ji sosai. Ke wallahi ma ne ki mai takura ce. Akan mana gidan ka ta Dalla yi mana shiru. Kai, ku rike jakunkunan nan zan je na dawo. Kai, menene? Ka taka ce ka kasa budewa? Kai! So kake na bude ma? To shi ina ga shi kawai ya guri. Sarewa kuma. Wannan wace iri sarewa ce a cikin jaka? Kai! Wai kalau kake kuwa? Ina! Malam Wamsin, mun zaɓi kalar ɗinkunan kamfaninka, saboda haka mun zaɓe ka za ka wakilce mu a ƙasar Australia. Hello, mashaki ke magana. Mashaki na aka yi ne. Wamsi ya daidai yanzu yana cikin gidan da ke gabana. Kuma sai na shage shi. Wannan fatan za ka ci gaba da dagewa sosai wajen kokarin kirkiro wasu ɗinkuna waɗanda za su dinga taimakawa kamfanin. Ina yi maka fatan alkhairi. Na gode yalla bai. Allah ya baka. Sai yalla bai. Kuma ina mai tabbatar maka yana fitowa zan shage shi. To wai wannan kake jira da shi ne? Ka shage shi mana. Shiru. Ba na son ihu. Wani salon shiƙa na yanzu na cikin kwakwalwata. Yanzu na zan shage shi ta yadda babu wani wanda zai gane. Kamariya, ana neman ba za a gane ka shage shi ba, ta yaya? Ta hanya mai sauƙi ma, saboda Australia sun fito da wani sabon abin shiƙa. Hai wani yana ɗan mahaukaci ne, ta daga kunda bai shi wannan abun. Shiru, in ma bayani. Tuna da kai baka san wani irin makami ba ne. Shi wannan ba wai rike shi za ka yi ne ka je ka sagwalgwala a mutum ya shege ba. Jefa wa mutum ake kana daga tsaye dai je shege mutum sannan kuma ya dawo maka. Sai ka je abin ka shi ke. Oh, na gane. Ga Wamsi nan ya zo. Wayo, yana ina ne. Kai, wow, amma za mu ji daɗi a wannan garin na Australia. Wanne irin jin daɗi kuma mu da za mu je aiki ba wannan magana. Kada ka manta fa kana tare da ni. Wai a zaton ki kasancewa tare da ke jin daɗi ne? Lalle naki wasa ne. Kai! Ni za ka yana wallahi ka ga yadda zai kai ne. Wallahi ba na ga jiwa ya kai na. Kai wallahi gudu a jaji. Ni yana samu na shige na shige. Wai taimako jama'a. Wai jama'a taimako. Kana ji kudin nan idan ka basu ka san me ne zan yi da su irin kayan nan zan siyo na manyan atawa in shalle ko ba wai game san zaka magana iya kai kadai kawai kake yi wannan kudin ba san ma naka bane na ware ni kadai shiru kan babbar da ban yi shirin ba wallahi Allah ya isa ka kawo sulan na raba muku gama da ba shi da Allah kamar ni na sanar to da ba mara shi to ina kuma yi kana ga sai ka ce aljani wayo wai ya haka ne bamsi daga hannunka ya anta mata hannun ma kai ka jama yanzu ya zai ni san ma na gura ma sai na so kai ta kai halali ni ni yan wata na zo ne kan maganar wannan abu kana sana kenan ina tsohon ne sa kawai da bado ni ma ban san da bado ba to me yasa ka wulla ta sama ai ban san da bado ka san ba shi yasa amma ki yan gure ki ban wai yo bamsi dan Allah ka ga min yanzu ya zame mu an so kai shayi to me na sha haka zaka nuna mata haka kenan waldan yayi bare da bare da nake da shi karke shi ya tambaya maka ke yi ne gabaki ɗaya rashin da kuma ne ma yake yazo ya raina min hankali kai banda abinki wannan ba ba ga kamar gabu wannan ne me ja ga kina raina min hankali zaka ga kuna wani watsa min da kina zaka da kai ma sheda ma sai gaba su din baki na ne mene yasa yake dukan su idan wani laifi suka miki ni ya kamata ki zo ki samu akan na da mani kawai da nan ga masaka da koina shikenan ya hakuri kale ta kawai mai ran practical din nan na wada mata wannan saboda kwandalan mu ta fito amma gaba da yake wannan kwandalan mu ta fito wurin da bai kamata ba kuma da haka ba zan bayar ba matsalar da rashin wannan kwandalan zai haifar ya zama dole sai na yi maganin abu wani kaje haka ne shiga gasar wacce ta fi kowa yi dinki ba wannan salon dinkin da zan yi miki ina mai tabbatar miki cewa zaki nasara da shi kada ki samu damuwa bomsi kenan na san dama dole ki bari ya miki ai mu dai kawai yan sulallan mu ta fito to ya ke gani amma wallahi yayi miki wallahi bomsi ta kwai minti ɗaya bari mu gani yawa ai shikenan wallahi dan da ba mu samu wannan ba hidewa zan mun gode sosai ku daina mun hankali baki dan ku ba ku da da wannan ai rashin mutunci ne idan da rashin mutunci muka yi miki da waɗannan kawayen naki ba za su ce dinkin yayi mata kyau ba tambaye suke ji bai
yi kyau ba? Ya yi kyau. Ya isa. Wannan wani ya shirman banza ne kake aikata ka kasa sheke shi. Yau kusan sati ne kenan muna ta bawa kuɗi amma ka kasa yin komai. Wala sai yi wage amma ka kasa aikatawa. Wannan kai ya kamata a ce mamun sheke ba shi ma. Ya kamata a sheke? Haka ce? Sai gana muku da dai. Ana ka dama kan wannan kawai idan ka gama za mu tattauna. Shiru! Wayo! Sai na gara kenan ka. Sai an jima. Wala! Ka ji hawa ko kullum haka yake faɗa kawai. Waya ne har yanzu bam sai bai zo ba ga lokaci har zai Wai ta ina ta tsaya ka jirgin nan fa zai tashi ba tare da ta zo ba. Kowa ya shiga jirgi zai tashi. Ka ji ana ta magana a shiga dan la mu je gawo ya biyo mu daga baya mu je. Hello? Ke ma rashin sa kika yi jirgin ya gude baki? Da gani wannan shine hawanki na farko ko? Amma dai ban da kike gaje zaki a jirgin ya gude baki. Ke da Allah mun kusa zuwa fade ta shakka da ki da mun matsuwa ke kare. Ko wai ke irin wulakanci nan ne miki magana ko kallon fuska ta baki ko? To ai ban damu da kai ba. To ai kenan. Wai kina gani kuwa? The Great Love Stories? Ya kai? Ba ko me cigaba da karatun ki labaran soyayya wata yin mijitiya da ke dinga cewa zaki karanta labaran soyayya wai gaba da ma shekarun ki nawa ne? Me za ka yi? Ba wani abu kawai da ina ganin yaushe kawai la ta isa wuri. Tun kafin ma a ce kin tafasa amma gashi nake shirin konewa kike yi. Wayyo Allah! Malam ka takura min ni gaba ɗaya haushi. Me abin jin haushi? Dan kawai na miki wazi akan abin da bai dace ba. Ina ruwanka? Shikenan, je ki abin da ke ga dama. Ba ke jin sanarwar da ake a gidan TV? Your attention please. Duk yarinyar da shekarunta ba saura shekara 20 ba bai kamata a ce tana karanta littattafan soyayya ba ballantane ta fara soyayya. Ba ki taba jin haka ba. Amma sai ga ki baki fi shekara 13 ba kina karantawa. Kuma ina zaton ma shi ya makarar da ke kika rasa jirgin nan. Wannan bai dace ba. Jama'a wata yarinya bata balaga ba tana shirin tsufa kuma sai wani ji da kai take yana mata magana tana wani sharewa inda an mita wai kafin watan ya zagayo kin haihu sai ka ji da yana mama ice cream mama goyani danki ne yake yin kuka mana shi kuma hakan ne tsufan ki bayan kin haihuwa biyu shi yasa nake baki shawara akan bai dace ki fara soyayya yanzu ba amma bai ta shawara ba dole bace ruwanki ne ki dauka ko ki batta idan dai kin dauka na tabbata za ta amfane ki in kuma baki dauka ba kamar yanda jirgin ne ya gude baki ina mai tabbata miki haka rayuwar nan ma za ta gude ta baki dan da nan zaki zama tsohuwa ki bada tallan shayi da kofi akan titi idan kuma rayuwar ta kai muni da yawa sai a hada da tallan sigari kai wayo me faru bige na kai mana kai me yasa ka bige ni shawara fa kawai nake bata kin ji shi ma kaune ke yake yi wai ya ce I love you I love you I love you I love you ne wanda ya ce na gaya miki to tambaye ki menene yake karuwa da shi a wannan littattafan soyayya da yake karantawa gaya mu na gode Allah mun zo tasha wannan jirgi zai jira minti 5 kai ka ga bam sai din wajen kuma kowa ta ya kai ne kun dauka na bata ne ina kawai man kusa makana ne to ai shikenan mu je kawai kenan tare kuka to da wannan madinkin naki ko abin zai yi matukar kyau shiru Bamsi wani irin samfuri ne baiwa Allah ki san kama bakin ki bani ne aiki na kin ji na gode ya gode ba ga gode sai nake ganin kamar na taba ganin fuskar ka to ni ka ga ban taba ganin ka ba yanzu kai baka gani ani tun na karami ma haka nake makawo ne ni Allah sarki
ya hakuri kaji ba da wa amma gaskiya kamar na taba ganin mutum mai irin fuskar ka za ka iya gani saboda ka san mutane kai kowa ma ne da kake gani irin sa guda 7 ne a duniya kaga za ka iya ganin wani mai kama da ni ka zata ni din ne amma kuma ba ni bane ba kai da kyau amma fa kan sun yi nagode abin sha'awa menene ma kace haka na ce kayan sun yi kyau mana sosai ba ta kai mun kai makawo bane kwarai makawo ne amma ina dan jin wani yanayi a dan jiki amma ya kai kasan dinkuna nake kalla saboda mutum yana kallon ba kusa da ni zuciyata ce take gaya min Hey Mustan. Ajiye min Dixon na gurin ka. Tamfuran ɗinkin mu yana ciki. Okay. Barka dai. Sunana Mustan. Sunana Baziyasal. Yalla bai wai kana gani ne sama sama? Kai gaba dai bana gani. To, ta kai ne kawo nan gurin. Da gudu na zo na haye. Da gudu ka zo kawo. Da dabawa da. Oh, na gani. Ga ka ne fes. Kai. To, ta kake sa kaya kai da ma ido. Da yake ka san yana da mata kuma idan na taba kawai sai in je kayan nan sun yi sosai na su kyau. To, kana da bin yanzu baka gani gaba daya. To ai bai zama lalle da ina rashin gani. A ce ba zan iya ganin wani abu ba ko kuma in ji shi ta gefe na. To, yalla mai daga wayar man. Kaga kai shiru ai na zara kiran da ko. Hello mashegi. Ka kammala kin naka? Sai ina magana ne akan shi ka. Satya! Ai ina ma magana ne ba idan ba za ka iya ba kyale kawai kuma dole ne ka dama da kuɗin da muka baka. Satya! Wai me yasa ba za ka bashi amsa ba kawata ce ai. Ai, kawaka kuma kai da wani kake magana wata kan soyayya kake yi ma. Kai, ganga, tashi mata. Satya ina tare da su ne kuma dan kuma nayi magana to wallahi sai san gado ne kuma sace zaka nake so hanya a shike ne sai an mace yawa Oye na ce an kai malam makaho jaka ta ce fa wannan ka dauka a jaka ka ce wannan yaro ai ban sani ba shi yasa na ji ta yi nauyi kai aboki na dala ku duba mana ina ce tashar ta gaba da jirgin nan zai tsaya ya nai ka zauna kai kana ji ya kamata mu je babban gidan da ake wasan busa na san kana so Bamsi, kalli. Kin san ya fi kowa iya waka? Haba, ni ma na daɗe ina jin labarinsa. Da gaske? Na yi farin ciki, fantastic. Ka ji mamaki abu ya ce mata shine wanda ya fiye waka tana wani lankwashe murya. Fantastic wai ta irin mai jin turancin nan. Wancan ta gefen naka, wai wankan ta yake kuwa? To ga ta nan dai. Babu laifi amma dai ta fi kyau da wannan a gaggen riga ta ɗazu. Kin san su ne? Ni ko kaɗan ma ban san su ba. Baki gan su bane wasu shaka tafi da su? Wai ma dariya yake yi da kirma ko kaɗa jita ma ya iya. Rashin sani na da baki bane yasa yake kokwanto akan haka. Amma ba iya jita ba kadai ni babu wani abu da ban iya ba ko ba haka ba. Ƙwarai ma kuwa. Domin kuwa bomsi da kike gani babu abin da bai iya sarrafawa ba. Ba busa ba busa ma zai miki. Kuma da salon da ya fi kowanne daɗi kin gane? Da gaske? Amma kuma mamsi ranar ta ce kai mata busa amma kuma sai ka kasa so na alama yanzu ma ba kai da Allah can ba gidaje ranan ma dan ban ci abinci bane shi yasa amma idan da kamar a yau ne idan nayi wata busa shi kansa MC na gurin ma sai ya rausaya kana ji na ko wata rana mun je wani party a Kolkata kawai dijan bikin wai zai raina mana hankali ya ja mana aji da na fusata na cire riga ta na shiga tsakiyar gurin na so man samba da kidan shi kansa dijan ma sai da ya dawo yana rawa gurin baki ɗaya maza da matan da suka je fatin nan ba wanda ban burge ba a take mai gidan rawan ya kori wannan dijan nasa ya dauko ni ya ce ci gaba da yi masa DJ sai baki kawai da nake yi ne yasa na kiyarda ba da haka ba da yanzu ne babban makiri a kan kasar India kamar yanda yanzu babu wanda ke kamar ni Wannan dandali ne na shakatawa. wannan kara daga ina nake jinta kai
To ina ta tafi kuma ta bar gurin? Wanda a wannan waje mukan shakatawa da mawaka kala-kala. Saboda haka yanzu ina gabatar muku da shahararren mawaki. Shine Mayan Bamsi. Wayo baba, yau da yarinyar nan ta tona ma asiri Bamsi. Ita ta da gaske ka iya. Jawo mana Malam Bamsi. Maza da mata, ku ƙara bashi hannu. Barka kudi. Me hakan kika yi? Ba kai ne wanda ya je fati ba? Saboda iya waƙarsa, a kori MC din wajen aka bashi yayi waƙa. Karbi? Bara ku ga cakwakiya. Kai very bad. Kai ba wani daɗi. Na ɗauki wannan. Kai wannan yayi, na zaɓe shi. Ke na riga na ɗauke shi nawa ne? Na zaɓe shi. Dala na gaya miki ni na ɗauko shi. How much of this? Kamar ya nawa ne? Na gaya miki cewa ni ne zan siya. Ki zaɓi wani mana. Do you have everyone like this? No baby. Na rantse ke karba. To ai ni wannan din nake so. Ni kuma na riga na zaɓe shi. Da Allah ka taimaka ka bani. Ke dala ki ba wannan shirman ba fa zan baki ba. Na farke ka da Allah. Idan sai wani ne baki da shi, je ki zaɓo zan sai miki. No. Kamar ya no. Lokacin tashin jirgi yayi, fasinjoji a shirya. Oh my god, karbi. Wayo. Please, babe. Babe. Wayo Allah. Ki yi haƙuri, in ban yi tunanin haka za ta faru ba. Karfe mun baki, ga baki ɗaya laifinka ne. Ni ma kake ka sa rayuwa ta a matsala. Wani jirgin fa zai zo. Kada ka ƙara yi min magana, ka rabu da ni. Excuse me, yaushe ne jirgi na gaba zai zo? Sai nan da awa 12, gobe da karfe 9 na safe. Da Allah kada ki sa wannan abin a cikin ranki ya dame ki. Mu tare taxi kawai mu je wata tashar jirgin kasan mu hawo mana mu tafi. Da kai ne zan tafi? Ba zai yiwu ba, ba zan iya tafiya da kai ba. Za mu je gari ɗaya me laifi dan mun tafi tare. Malam ba zan iya tafiya da kai ba sai an jima. Excuse me, baby. Baby, from which country? India. May I see your passport, please? My passport in the back and my bag in the train. The train is the... Try to understand, officer. I'm sorry. Please, sir, believe me. Please cooperate with us. Your passport. And they Ke Shilba, wai na kika shiga tun da zanna neman ki. Na firgita sosai masoyata. What? Menene zai saki gudu ki bani? Labin menene ne miki? Ke idan lawa menene ke haka? Haba masoya. Excuse me. Who are you, Mr. Man? She's my wife, sir. I'm her husband. We are on holiday, you know. Come on, check my passport. Thank God I got my wife. Thank God. Thank a lot, officer. Mu za mu tafi sai an jima. Okay, take care.
dalla zo mu tafi kin ji. Wace ce matarka? Da ban faɗa haka ba, ai da garkame ki zasu. Malam da ka rabu da ni, da na sai da zan kwaci kai. Haba. Baki da passport din zaki iya kwata kanki? Halle baki san kasan nan ba. Sanin cewa ban san kasar ba ai, shi yasa kake min haka ai. Aikin banza. Wai ni zaka kira da matarka? Malam na san shirin ka da akwai wani abu da kake shirya a kaina. Shiri? Ni na shirya wani abu a kanki? Shit! Me ke ɗauka kanki ne? Wai kike kyawa ko? To kwata-kwata ni baki mun ba, kuma irin ki ma ba za su yi mun ba. Magana ta ƙarshe da zan gaya miki, in kin ga dama ki zo na rage miki hanya. Baki da bukata ko? Okay, shikenan. Tsaya. Ai sai ki makala belet ko? Na sani ai. Ya haƙuri. Me? Ya haƙuri. Me? Ya haƙuri. Yanzu ai ka ji me na ce ko? Ba za ki iya buɗe baki ki bani haƙuri ba? Ki ce kai haƙuri mamsi. Na aikata babban kuskure kuma ba zan sake ba. Ka taimake ni a lokacin da nake bukata. Ni kuma sai na saka maka da abin da bai dace ba. Amma ina roƙonka da ka yafe min. Kaga, da Allah wannan surutu na kai ishe ni. Daga kwatanta miki yadda zaki faɗa? Me ya faru? Mota ce ta lalace mana. Mota ce ta lalace? To me ya lalace? Ta yaya za na sani? Baka nike ne? Anya ko sai wannan motar ma kai? Siyo ta na yi mana. To ka siyo ta tafi ta mana. Iya kuɗin ta nake da shi. Ke na taki kamata. To yanzu ya zami. Ya zami kika ce? Zauna ki bacci a gun. Ni ba na jin bacci. Sai ki garkama bakin ki biyo ni. To ai shikenan. Dabara kwaya ɗaya ce kadai muke da ita a halin yanzu. Mu je mu samu hotel mu kama ɗaki ɗaya mu kwanta zuwa gobe. Ɗakin yayi kuwa? Hai gadon nan da laushi. Ni fa sanyi nake ji. To idan sanyi yake ji ba ga mafi nan sai ki lulluɓa ba. Yanzu abu ɗaya kamata mi. Samu abu mai sanyi ki sha sai miki maganin sanyi. To ai sai ka zubo min na sha. Ni zan zuba miki? Lalle yarinya kan kirawa yake yi. Zauna kake sha. Kai ga baki ɗayan ka baka da tausayi ne? Ga baki ɗaya kai baka iya yin taimako ne? Iya wannan taimakon da ne miki ma sai da danne zuciyata tukunna ne kin ji. Saboda ina da tarin ayyukan da suke a gabana. Ba take nake ba. Bamsi? Bamsi? Ina taya ki munna karin shekara Shilfa. Me kika tsaya kina jira? Ki zo ki hura kendal din ma. Ya kai ka san yau ne ranar zagayowar rayuwa ta. Na ji san da yake waya kina faɗa mana. Ke manta da wannan kawai. Hura kendal din. Happy birthday to you. Happy birthday to Shilpa. Munna karin shekara kici. Ko kaɗan ban taɓa sanin ka ba. Sai a wannan lokaci sai gashi kai min abin da iyaye ne suke wa 'ya'yansu. Kai taya ni farin cikin zagayowar haihuwata. Na gode. Godiya kuma ta me? Yanzu mun gama munna karin shekara. Mu je mu kwanta sai da safe saboda dare yayi. Ina ne ɗakin ka? Ba gashi ba? A nan? Gaskiya sai dai a kama wani ɗakin. Magana gaskiya ba da kuɗin da zan kama miki ɗaki kuma sannan na kama wa kaina. To ni a ina zan kwanta? Ba ga guri nan ba? Ya miki kaɗan ne? Ce aikin banza kawai sai in kwanta da kai? Ba iya kwana ɗaya bane kawai? To inda haka ne ni ba zan taɓa kwana ɗaya a nan gudun ba. Shawara mai kyau. Kyale ni kadai kin ga sane ta juyi yanda na ga dama. Ash aikin banza gaba ki da ba za ka canza ba. Thank you. Dala ki taimaka ki ja min kofa in kin fita. Sannan bana son takura idan ina bacci. Good night. Hello. Kin ga dai gurin nan yayi sanyi da yawa. Dole ki buƙaci barasa. Na san za ta taimaka miki. Wai ga ma ina bukata, malam ka je bana so. To shikenan ai. Ni ai gaba ta kai ni. Yi zaman ki kawai sai da safe. Yi min shiru dalla ka tafi. To ai shikenan. Amma bara akwai sanyi. Na ga ke ba kya ji ko? Good night.
barka da safiya ga kofi. Waye dauko ne? Ni na dauko ki mana. Waye canjin kaya? Waye zai canja miki banda ni? Menene abun jin kunya? Amma fa gaskiya kin haɗa kin ji. Maza ki sha kofin ki. Ga kuma magani na. Ba zan sha maganin ba. Har sai ka ga maganin me? Ke sai ka ce ba wayayya ba sai na tsaya ne miki bayani. Maganin menene ko banda maganin hana daukar tirtsibulli? Kina sha ba za ki dauka ba. Me? Wai me yasa mata yan renin hankali ne? Amma ba gaskiya kin haɗu ba. Irin ku ne matan da na dade ina nema. Me ya faru? Abin da ya faru. Duk wanda ya yi nasarar samun aurenki mace dai ta gama burge ki. Dan iska. Daman macuci tun da naga take-taken ka. Na san cewa dole ne. Sai ka cuce ni. To me abin damuwa? Shi yasa nace ki sha magani. Kai mahaukaci ne. Na tsane ka, na tsane ka. Da me aka? Kana shan magani. Ke me aka dalla? Na tsane ka. Dina kuka ƴata. Jikinki da lafiya ko? Karɓi wannan tablet ɗin. Tablet? Na me? Saboda sanyi. Me ya faru da ni da jiya da daddare sanyi da ya takura miki wannan yaron shi ya ɗauko ki ya kaki kan gado. Tana lafiya. Ni ce wacce na canja miki kaya. Wannan yaron kirki ne. Karbi ki saka kayanki. Bamsi kai. Na san me bakin ki yake shirin fada. Na yafe miki ba sai kin wahalar da kanki ba. Ban san lokacin da soyayya ke ta dake zuciyata ba. Kuma kare abin da kake kauna tamkar wajibi ne. Ba haka bane? Shilfa, san kiyaye min shiga bazata cikin zuciyata. Ina mutukar kaunaki. Haka yake zaton na faɗa ko? Kin ga wani so kauna shagwaba ni duk ban iya su bakin ji. Ina kika samu riga ta dalla? Tana. Kin ga dalla je ki dauko min kayata kin ji. Sannan ki manta da magana soyayya tsakanin mu. Kai! Ke kare na hankali shashasha. Wai ban sai me yake yi ne har yanzu bai zo. Ina bace kin gadi tun sama muke nan. Wannan zaman da muke gaba ki ba shi da wani amfani. Kaga kun zauna kuna ta mana surutu ga bamsin ma har yanzu bai zo ba. To kawai ku basar ku matse. Ku yi jiran ma'anan mu je duk inda yake mu kawo shi hannan waje. To shikenan. Ke da ba kuke koyi na minti kadan zamu nemo shi. Kun ji ga sai mu dawo. Alawa yaki. Toya. Wai har yanzu ba kun dubo da ka tashi bane? Idan ba za ka iya ba, wanda tun wuri ka sanar da mu kawai. Ai gaba dai wannan aikin naka. Saura ka dan ne zo karshe dan na kusa shege shi na dauko maka kuma kundinsa. In zo nan ka maka shi. To, ai da alama ba za ka iya ba za mu kawo ma taimako kawai. Kai. Ina ba na son wani taimakon ka. Sanyi. Satya. Ina mai tabbatar ma. Daga nan zuwa gobe na shege mamsi sannan na toma da kundinsa na kawo ma. Kai aboki ka gane wannan gayan kuwa na fuskanci dukkanin shirin shi akan bomsi yake. Sai ni ma tunji ne da hakan kamata mu kunna mai wuta ya kone bara ne maganin dan banza. A kai daga ta ina da hanyar da zan sa a ruburbanas. Come on my brother. Kai ni ba kwana ni ban sha kofi ba. Idan na baka sannan gaba ɗaya babu wani mai daɗi. To ai kawai sai mu je mu sha. To da gaban sina kuma ya zama ajiye ta ne yi. Ka san da akwai kayan su muhimmai a ciki. Can bai kamata mu bata nan ba. Mahaukacin ina ne kai. Waye ne zai da wannan? Kwantar da hankalinka ba komai. Domin ku har mu je mu dawo ba abin da zai same ta. Ka gane ko? To ai mu je. Ai ba daɗewa za mu ba. Turututu, yau nan ya kwana shi ya riga da ya kare. Kawai ka share ba wata damuwa. Hey, tsaye na zaka. Shin wannan jakar da kake ja ta kace? Yes. This is my box. Yes, my box. What is your problem? Ko zan tso. Gale shaka mutumina. Dauko jakan mu tafi. Ban zaɓa rawan ƙarshen zamani.
Wai mara hankali, ai an koya mai hankali yau. Ani shi wai shi bamsi yake nema, lallai ya sha wahala. Kai bata gumi ga bamsin nan ya zo. Yanzu saboda Allah, wai ina kake shiga ne kullum sai ka wahalar da mu. Hankalin ma ya tashi. Mene abin tada hankali? Jirgi ne ya gudu ya bamu muka to a mota sai me? Kenan tun jiya kuna tare? A me kuka zo nan kenan? Kuma ina kuka kwana? Ke ya yake wata tambaya sai ka ce wata lauya. Dala ku zo mu tafi. Sai an jima. Yawa to sai an jima. Sai an jima. Yawa sai an jima. Na yi wata 'yan mintu a cikin jirgin can. Rike min jakata bara in je in duba. Shikenan. Hey Mastan, na manta wani abu a cikin jirgi. Baran je in dauko. Waje raka ka? Yalla bana bukata. Menene kike nema? Adireshi na yake nema ko? Saboda me zan karba adireshin ka? Wani abu da zai kara haɗa da ke mana. To kenan kana nufin yanzu idan ka tafi za ka kara nema na? Ba dole ma na kara neman ki ba. Ga adireshin inda zamu soka bari na baki. Idan kina neman karin bayani a kai na kawai nan gurin zaki garzayo. Kina zuwa zaki gani. Na san dole sai kin zo. Sai an jima. Sai an jima. Barka dai Simha. Barka dai. Barka dai Bamsi. Barka dai Shilfa. Gabaki dai na ga hankalinka ya tashi. An kusa farawa ne. Ce yasa na tada hankali na. Kaka samu damuwa, za ka yi nasara. Bamsi, wannan ta yi mata. Ni ba za a san wannan ba, ni ba wallahi wannan ba. Wai ba za ta sa wannan ba. Kun ga wannan saka. Wannan kuma menene? Idan ka bude za ka gani ne. Wasiƙar soyayya ce a ciki. Wata kyauta ce? Naga za ta yi matuƙar dacewa da kai. Ina matuƙar godiya. Yawa kana ji idan ta gama shirya sai mata kawai ta fito. Kai kaga me yake yi biki shirya ba? Ke yi mata? Ke ina miki magana. Kawai yawan ke kuma me yake jira? Ina fa nake. Dalla babun da kike ga mun na baki minti 5. Kin gane? Kai ku to mu je ku to. Fiya? Kin san menene wannan? Ta yaya zan sani kawai dai na gan shi a hannunki. Furen soyayya kenan. Soyayya? Wani yarinya ce ta kawo masa? Kwarai kuwa ita ce ta kawo masa. Wannan soyayya idan dai baki dau mataki ba to girma za ta yi karbi. Gita, shin yanzu me za a yi mata? Ta samu tsakewar tsakiyar kashi ne. Ko ba wani taimako da za a mata? Babban taimako ne mun riga mun mata amma wata warke nan ba da dadewa ba. Kawai ku cigaba da mata kulawa saboda kai ce wani abin da kashin zai kuma motsawa ne. Iya gama aikin an gama. Ai na goma shi duka wannan bayanan nasa. Kai da Allah ko tun banza ba wanda za ka yi. Wannan cikin harko banza. Kai. Idan ka gaya mu magana sai ya shige ka. A san dai alƙawarin mu da kai idan dai ka sa kamfani na cika ba. Amma idan ka mun ƙarya da zare ne sa za ta yi ma wuya. Ƙwarai kuwa da gaske nake yi Satiya. Kwanan nan zaka ga kamfanin ka yana ta dagowa sosai. Saboda gaba ɗaya akwai abubuwan da ya zana kuma sababi ne zan kawo maka su. Haba ta yaya? Ni ne wanda na fara ganin su. Kafin ya fita kaga kai zaka fara fitowa. Kaga idan ka kai wani kamfanin ko da ya kai ba za su taɓa karɓar sa ba. Kaga daga nan karshe rugujewarsa ta riga da ta zo. Kaga zuciyarsa sai ta buga ya mutu. Kaga ni babu wani bata lokaci. Yanzu nan ka turo mana kuɗaɗe ba da turo ma da samfuri. Amma kuma ta yaya kinan za ka ɗauko? Satya ka riga da ka san halina. Wanda na ce zan yi abu. To da zarar na saka shi gaba to sai na gane shi shirin ajiye kuma zuwa na wannan kashan ma wasu da dama sun sani suna ba da manya-manyan kwangilolin shika za mu zauna da su sannan zan tawaji lantan kenan kawai ma wata uwa da yake tsina nawa kullum cikin wargagi san ba zan kuma idan shi ba sai aikata mu abin da nake son ya aikata tukunna to amma ba kuma idan ya kasa gaba ɗaya zan saka a kundume musu alo wata shika nake so a gudanar mun da ita
want cash. Ka zo da ita ne? Yes. Banza kawai. What is the time now? Me kake nufi wai? How many hours to waiting for you? Jiya daga shanya ina nan wajen to. Hatta kona na ma sai da suka gaji. Show me you are God. Are you ready? Yes. Show me. Open the box. I will see. Hurry up. Kai! Ni za ka nuna wa wanda ka ko? Sharbe ni za ka yi? Harbi! Harba na ce! Kaka harba. Sai haka gani shirya tukuna. Yawa. A yi caskale! Mu je ma! Maza ka juya baya! Sauri! Na ce ka juya! Baka je na gaya maka bane? Hands up! Allah ka mutane ne! Wallahi ya ji a zan yi isa ne gudu! Barkanku dai maza da mata. A yanzu muna gabatar muku da Liz Clothing designing din Bomsi. Barkanku ne jama'a masu kallo. Kamar zai da aka saba duk shekara ana fitar da wanda kayan su suka fi kyau da kuma tsari na dinki. A yau ne za mu fitar da zago a gurin mu na wannan shekara wanda ya fi kowa ya dinki a yankin Asiya. Ba mu duba mu ga wanda ya nasara. Muna neman Momse. Ka yi haƙuri na yi abu ba tare da na nemi izininka ba. Na san cewa na ɓata ma. Gani ne ba mu da wata mafita sai haka. Ka yi haƙuri. Matsona ta Bomsi daidai ta. Kai, kowa ya ka fasfo nasa. Ganawa. Wai me ya hana Shilpa zuwa ne har yanzu? Me kake ce na baka na zuba? Ta bi ka zamo din ta koma India amma ka da maganka. Kai Bomsi, ka ganta can mai. Zai tashi karfe 6 daidai. Ke Shilpa ya kai kika makara? Ai na dan samu matsala ne. Shikenan ka fasfo ki. Gashi. Maza je ki kai. Oke. Wai ban karbi fasfo din sa ba. Sueta ina fasfo din ki kawo. Ni fa ba tare za mu tafi ba Bomsi. Ki bar wannan shirman ki kawo fasfo. A'a Bomsi, ni ba zan koma India yanzu ba. Me yasa? Me ya faru? Me zai sa na koma India? Zama na a India ba shi da wani amfani. Saboda haka ni anan zan ci gaba da zama wani lokaci. Me ke nufi? Kina nufin anan garin zaki ci gaba da zama? Kana ji na Bomsi? In na bi ku ɓacin rai ne zai ta damu na. Saboda haka anan ne ya kamata in ci gaba da rayuwata ba zan koma ba. Amma ke ce ba babbar kawata.
yanzu ka samu wacce kake son ta. Ba zai yi na ci gaba da ganin ku tare ba. Ba zan iya jura ba. To ani ba soyayya muke da ke ba. To amma ya kamata a ce ka fuskanta tun lokaci mai tsayi. Bamsi ya kamata a ce ku zo mu tafi, lokaci yana ƙurewa. Ai ni ba zan tafi ba. Ina taya ki farin cikin samun Bamsi. Me kike cewa ne? To me yasa ba za ki tafi ba? Kawai dai zan tsaya anan ne saboda zan yi wasu abubuwa. Ku je lokacin ƙurewa. Kawai ki zo mu tafi mana. Abubuwan da zan yi suna da muhimmanci, dole ne a ce sai na tsaya. Kada ku samu damuwa, ni ma ba daɗewa zan yi anan ba. Ku je kawai. Sai wata rana. Allah ba da sa'a Bamsi. Kenan Bamsi. Mene? Ka ce jirgin yau ba zai tashi ba? Sai kuma dole kenan. Wayyo Allah, shikenan wai jirgin sai gobe kenan. Kenan ne ba zan ga yarinya ta ba, dole sai gobe. Baba! Baba! Mama! Waya ce na dawo, ba su an dauke ni ba, ni ga baki dai ma ban ji daɗi ba. Yanzu nan ai na buga waya aka ce wai sai gobe. Abin nan aka ce mun kenan. Ban sani ba da ko cinye wani tawa jirgin ya ta wara ita hannun nan. Raji shashasha an gaya maka su matuka jirgin mahaukata ne za su bari to. Jirgin su dama ya taso. Ni ba aka ce mun jirgin sai mu. Wallahi dama ko na ma ta zo ma ni zan je na so ta. Cikin fare mun waya. Da na je na da koki ko da ke malifi na ne ba ran yi kai. Baba ka bari. Ai ban samu matsalar komai ma ba. Saboda Bamsi ne ya kawo ni hannun gidan. Wamsi? Waye shi to? Shararren fashion designer ne. Fashion designer? Kwarai kuwa baba. Gasa ce ta can Australia kuma ya samu nasara. Oh. Kuma baba mun yi alƙawari da shi cewa za mu yi aure. Dakata. Yata, har idan kin san a inda zaki je ki same shi, ki ce masa ina son magana da shi. Ina son abin da yata take so. Kai baba, na gode. Ina son ka mu. Bamsi, Bamsi. Kece. Ya labari mai daɗi ya samu. Kana gani sai murna nake yi? Kuma gaba ɗaya kai shi. Ba zai haka ba. Mutumin da ya tankwara gigi ka dawo inda ya daddan shi. A kira babana? Me ya faru? Kin san me ya faru? Babanki ya saka ranar biki na ni da ke. Ni kuma ina tsakiya aiki. Shi yasa zan kiransa na ce a daga. Kai, bikin nawa zaka ce a daga? Wallahi ba zan yi da ba. Wasa nake miki dalla. Lom ne. Wani irin wasa ne? Salo ne na wasan soyayya mana. Baban me ya ce yanzu nan ka je yana son ganin ka. Jika. Barka da yalla bai. Ni ne Wamsi. Oh, kai ne to zauna nan zauna. Ai na samu labari da yata ta dawo. An ce kai ne ka zo na daya a yankin Asiya ko? Kwarai ko yalla. Kuma ta ce min kana santa. Haka ne? To ina so ka daina santa. Ita ka tana matuƙar kauna ta yalla. Ina yata ba za ta taɓa son ka ba. Kai ne nan ka tilasta ta dole sai ta so ka. Ba haka ne abin da ya faru ba yalla bai. Ita ce ma ta fara cewa tana so na yalla bai. Ba za ka taɓa samun ta ba. Saboda yata yan masu kuɗi ce, kai ko talaka ne. Kuma kawai zan aura ta ne ga wanda yake da kuɗi, ba ka zami irin ka ba. Na yi maka alƙawarin har mutum ka rabu da yata, zan baka miliyoyin kuɗaɗe. Ka gaya min kuɗi nawa kake bukata, sannan kuma da me kake bukatar siya ma. Ni kuma zan siya maka shi, muddin za ka rabu da yata. Ba na bukatar dukiyarka. Shiru! Kana magana ne fatam ka za ka rasa rayuwarka. Ka daina wahalar da numfashinka. Ko da amincewarka ko ba da amincewarka batun da yaka tana sona, ka sani cewa dole sai na aure ta. Kana fahim magana ka ta ƙarshe. Nan da zuwa kwana uku za a ɗora mana aure da yaka. Mamsi! Ba kuri kake yi kana da tarin dukiya ba? To ina so ka sani ita soyayya kuɗi ba sa iya sayan ta. Ina tabbatar ma cewa sai na aure yarka. Bayan na aure ta kuma mu zauna lafiya ba tare da taimakon dukiyarka ba. Halo? Barka da zuwa. Barkan ku.
Me ruwanka a ciki? Mene kika ce? To ya ta mai kuɗi ce. Ta soyayya ba ruwanta da tunanin mai kuɗi ko talaka, ba ta tunanin wannan ko kaɗan. Saboda haka zan bar gidanka domin na je na aure shi. Daga ta masingin bata daga gidan ne tukunna zaki zaki aure shi ma idan na kulle ki a cikin daki sai an ga tare da zaki ki fito ai. Ka sake ni. Sauran gara jikin yi wata magana. Shiga ciki. Baba! Kai kuwa mai gido. Maza ki wannan. Halo? Mamsi! Ba za mu taɓa rabuwa ba. Baba na ce ba zan aure ka ba. Saboda haka Mamsi, na yake cewa kawai mu je. Kuma jami'a domin mu aure. Idan ba haka ba wallahi kashi kai na zai yi. Shilpa, menene yake cewa haka? Saurara ki ji. Ga nan zuwa gidan naku yanzu. Zan ga abin da ya kamata mi. Kada ka zo Mamsi. Don ka ba zai haifar da komai ba. Face bakin ciki da kuma maganganun marasa daɗi. Kawai Mamsi. Nan da awa ɗaya. Na da majami'ar Rital abin da zai fi shi ne kawai mu yi aure. Kada ka ce da ni a'a ina jiran ka Bamsi. Shilpa saurare ni. ku zo mu je mu yi sauri margota. Daga ina kike? Me yasa wancan kuma suke binki? Yan kwace ne kawai. To kuma yanzu ina zaki je? Zan majami'a ne. Da Allah zaka iya ajiye ni a can? Ba damuwa. Baba, ina mai baka hakuri ba yacce na iya. Ina matukar son Bamsi ne. Ba zan iya sallamar da soyayya ta ba. Saboda haka na yanke zan je in aure shi. Ka yi hakuri a bisa rashi na. Na barka lafiya. Yalla bai tafe ce. Shilpa? Shilpa? Daga ta! Maza ka faɗa min ina yata take. Karanta! Wannan ai shirme ne.
ina Shilpa take? A da kyau. Wato ina tambaye ka kai magana tambaya ta ina take saboda ni za ka rena wa hankali ka dauke ta kuma sannan ka ce mama ga san ina ne take ba ni magana tambaya ta saboda na ce maka sai mai kudi zan aura mata shine za ka sace ta ka je ka ce za ka daura aure da ita faɗa min nawa kake so lak 100 lak 500 lak 1000 shikenan iya kudin naka